manzo ya samu kariya daga Allah khaliqina, Jibrilu da Mika'il sukan zo gun nabina. A ƙasa akwai Abubakar da Umar har Alina, ko ina da akwai wazirai na Muhammadu ɗan Amina. Ya gyara ɗabi'unmu ya hana mu cin amana, umarni ne ya sauko ya koma zuwa Madina, da shi da amininsa an masa tarba na ƙauna. Madinatu aljanna, Madina akwai ƙauna. Musulmai gagarinku Allah ya yarda, musulmai gagarinku Allah yarda mu je mu kwana. Salamu alaika ɗaha wa alika na jinjina, haske ya bayyana duhu yau ba wajen zama. Haske ya bayyana duhu yau ba wajen zama. Zamansa ga